muso ni bazan wasa wata kishiya a soyayyawa annaban da mahmudu shi ya tantanta muso ni bazan wasa wata kishiya a soyayyawa bismillah allahu khaliqir rushi na mahalitsi da kai ni rabu kai kullina da ta shayar da ni tana ta shafan kaina inna yau da bi kunta sai ta tsaya dana ala shirya ka albarkatun mahaifin nana annaban da mahmudu shi ya tantanta muso ni bazan masa wata kishiya a soyayyawa ga iya mun wani dan tuni nake so zai ga mutane wadanda kai da raunin ra'ayi a ciki na zakatan su ba kuma yankuse sai kauna da so da ba su dubar ra'ayi har su sanya mu musautukan abin da muke yi yan uwana ku ban aran abin zance ku jiye mun wani tambatu nake a takaice wani so ne a can cikin sarai na akwance rabuna ne ya bani shi a yau nayi dace ba na bayar da shi wallahi ko da arance annaban da mahmudu shi ya tantanta muso ni bazan masa wata kishiya a soyayyawa ma'ana ban yiwa wani kawance ko da wasa aradu ko abannin zance ban bari in yi batun da zan wa karshen aike kun ga ummi na da gare ni ke rasa ace a ta soyayyen nan da ta da babu kawance assalamu alayka habibu san ka nake yi sallama ta a gare ka mai zubin kenya dai assalamu alayka mai makadaicin matsayi assalamu alayka mai kyakkyawar ra'ayi to ka amsa mun ta haɗin titin ban mutuwa annaban da mahmudu shi ya tantanta muso ni bazan masa wata kishiya a soyayya abba mai munfa ne gaban ka kakan shirafa tun ina ciki kaunar ka ce take mun rumfa kar ka bar ni mutuwa a raya ko kuma tsufa ka kira ni na zogun ka mai yawancin tsufa na shigo har raudar ka si duban ta ba haka ba annabun nan aso bazan yi margeji ba annabun nan kaunar sa ni bazan dena ba annabun nan kai na bazan so ta muka da sa ba alkawar dai ko ta habai fada dai haka ba mutukar da bai ce hakan akwai aibu ba annabun dai mahmudu shi ya tantanta muso ni bazan masa wata kishiya a soyayya annabun nan Allahu ya fada rahama ne a gare mu zabi yayi mana alkhairi ne sai mu bi shi Allah ya so mu zanyi tuni ne sai ya be zinuban mu yanzu mun gaggane san ma aiki a gare mu ya zamo wajibi ne wanda Allahu ya ce ka so fa ka kyalewa tunda Allah ba zalimi na sarki ne ba duk abin da ya ce in ka yau ba ka koka ba in ka koka ko ba kai abin da Rabbu ya ce ba ma'ana dai ba ka so gwani abin Allah ba annaban da mahmudu shi ya tantanta muso ni bazan masa wata kishiya annabun nan da ilahu ke
da alƙun ya fadin sarafu na karawa dauki qur'ani dan uwa kayo dubawa a guri huda Allah ya kama sunan nawa koda yaushe matsayin sarafu ke nunawa dare da rana kullun abun ake budewa duba salla wata kila zaka yo ganewa bauta ta Allah ce sai ya sashi kai kulawa babu shakka shi da daren ku babu rabewa annabin da mahamudu shi ya tantance mu so kaikyan bawa na rafu mai gyarawa wanda ya dau bautar ilahu yayi tarabawa ga gonin Allah wanda shi yake setawa ya dauki bayin Allah ya ja su ba gajiyawa shi ya nuna mana duk abin da ba sabawa mutunci zai saka so mutun to gashi mai mutuncin da ilahu ne yake gadi shi mai mutuncin da na gaffari yake samun shi raya bayar kyauta sawo da makirkin shi ya dauki aljanna ya ce da masu ne ma gashi annabin da mahamudu shi ya tantance mu so ni ba zan masa wata kishi ya aso bai wace za ta saka so wani tozo ka ji wanda dabobi suke kiransa da wanzo can da boyan kakke ya ba da shedar kwazo ta yace an ta rasul shugaba haka kazo kutire na dabino na tishi na yun wayo randa annabu bai taka kansa yayi hudubawa ya taku kansa yana ta yin sa bai dena ba sai da annabi ya je gurin sa ya dawa shi ya tararrashin sa ya bashi kyauta babba sai ya daina bai sake kara yin kukan ba annabin da mahamudu shi ya tantance mu so ni ba zan masa wani kyau ne sai saka so mutun shi kenan ga kankan bage na kyau a bar maganan nan daga shi Allah baya kare yin wani kenan shi kadai ne mai kyan da ya fi kyau kenan kaga ko Yusuf daga ji shi bai kai haka ba kyakkyawa inuwa gwanin mu bai tabai ba mai haske wallahi banga tamka da sawa mai kamshi har yau gurin sa bai dena ba wasu matan daga nan sa banji sun motsawa suka su ne domin kwa san ga kiran rabba annabin da mahamudu shi ya tantance mu so bawa sun so rasul sun san dace manzanni ma sai da san sa za su dace mursalai ma sun so habibu sun san dace malakai ma sun so rasul sun san dace sun karbe shi basika sa agwiwa da suwa kaga Isa daga jinsa sai ya ce ya karba har ya ce wa jama'ar sa su yi duba a gaba annabin nan din da ya zo ku daukar shugaba ku aje shari'a ta ku sanya ta sa a gaba shi kadai ne bai kuskure a kun Allah ba annabin da mahamudu shi ya tantance mu so ni ba zan masa wata kishi ya aso Ibrahim Khalil yayna
amu da ma'aiki arbatu yayi wajibi nan nayi doki sandala marudu ya so ya je kwa itiki na hutan nan jibril sai ya ce ne mu dauki sai ya ce masani da agunka bane ma ba kaga Allahu ubangiji yana kallo na kuma wannan batun da yanzu kai ka fada mun insha Allahu da wanda zai sawa mun a cikin zuri'ata da wanda zai rawa mun kaji babbar magana ta fita bakin babba annaban da mahamudu shi ya tantance mu so Sama gari ya tafike wa inda ba a wucewa gunda alfarmar jibril ta yi tikewa gunda ta ku da ya baida isinin karawa to anan gurradin kalil yayi fitowa sai ma aiki yayi tambaya agun jibrilu ko kana da bukata ta taimako jibrilu sai ya ce karama wade kakan ka kalilu dama ya ce mun da wanda zai rama mar ka cikin zuri'ar sa gashi ko karama mar annaban da mahamudu shi ya tantance mu so Shamu kamai shishi kadai wakilin rabba har ya sauko wata sanda ya faro tandun ba dan dadi da yanzu ta taho dan duba ta biyo shi ba za ta farkonin Allah ba ke ka sawai darajar da yabi ta kaki babu ke ba samun kamar sai ta kaki kirga kin samu albarkatin sawunnan da kike hade wa kila mushe ta kunnan kun ji soyayya har kasar mu bata rifewa annaban da mahamudu shi ya tantance mu so ni ba zan masa wata kishi ya asoye kaga sirrai san ba su ja da annabtar sa har da godi ma ba su ja da annabtar sa malakai ma san ba su ja da annabtar sa sun yi imani ba su ja da manzancin sa masu jamar daga din su kaga sai dai aljan ni ina mamaki sannan ina jin haushin wanda zan ganshi a zuciyar sa baya kishin annabin da ta'ala yayi ka al'umar shi har ka ji shi ka dale shi an fada ba biye shi dan adam ko aljan mai haka bai morewa annabin da mahamudu shi ya tantance mu so Kaita salati ga wanda bai saba ba ya tayi maka Allahu banci ya kasa ba mai cikakken matsayin da bai aje ya gudu ba rabu sanya sahabban sa Mustafa su kaza ba kan kafa maka bautar ka banci sun kosawa Rabu sashe hunnan mu su suke dora mu bisa hanyar kaunar rasul jagoran mu shehu dan fodi ya sada farhaman gausu mu baya kan kaunar da hani nake koyin sa ta da sidi sharuba wahi yake ta zawo annaban